Mun ji burda ungwaggo wakilinmu mai amana ne. Mun gaida sani wakili yana baiwa marada kunya mu je. Ungwaggo mun ji burce majalisa ta tarayya ga namu mai farar niyya. Uban guri na hau hanya na je na gaida sani mai kunya. Ga wakilin al'umma wanda ya tsaya don gyara gida. Kuci sani wakila amana ta madubu babbar mahaɗa. Tafiya da gwani mai daɗi a dole zana fito na fada. Mu je na Abba Kabir Yusuf ka ji gwamnatin daraja a gida. Abba ne gwamna Da godiya, gwamnatin mu ta zauna. da godiya. Yana riga yana auna ba makiyin mu sai mai magana Salis mai nasara Zaura kuma ciyaman din wannan kungiya mai albarka ungwaggo da mun jibirta wakili go again. Mune wa Allah buwayi godiya da ya haɗa mu a wannan guri mai albarka muka fito sun zurutun matasa domin nuna goyon bayanmu ga ɗan majalistar mu guda ɗaya tamkar da dubu, ɗan majalista dingayi right honorable Sani Adamu Wakili, ɗan majalista wanda ba mu taɓa ba, wanda a duk mazaɓinmu da muke da su 22 akalla ya yi aiki a mazaɓa 20, wanda ba mu taɓa samun ɗan majalista tun daga 99 zuwa yau wanda ya ɗaya bisa uku a wannan aikin ba. Ga kuma ba a shekara biyu akwai wanda suka yi 8, akwai wanda ya yi 4 ma wanda ya karba a wajen mai wannan yake gaba ɗaya a maza bai ma bai da aiki. Yanzu kuwa Radwan Sani Adamu Wakili a iya mazaɓar shi wannan goma ɗan majalista ya yi ginin wannan makaranta blok ya yi titi wanda ya amsa sunansa titi wanda ko gwamnatin jiha za ta sai ta ce na yi titi